Sunana Umar Katibu, ina farin cikin haɗuwarmu. So bari na nuna mana yadda dashboard ɗinka na Shopmate yake. Farko idan ka shiga Shopmate kai login, za ka ga kati guda uku a nan, cash balance, POS balance, transfer balance, wanda yana nuna kuɗi da ya shiga ya fita ta cash da kuma ta POS da kuma transfer. So a cash za ka ga akwai sales, returns, expenses, credit repayments, previous credit repayments, deposit da funds transfer. Haka kuma yake a kowanne. So duk kuɗi da ya shiga ko ya fita ta cash za ka gan shi. Kuma waɗannan abubuwan suna updating in real time, wato da zaran abu ya faru a lokacin za su yi updating, za ka kalli kuɗin nan ya hau ko ya ragu based on transaction ɗin da ya faru. So a nan za ka ga muna da gross sales, wanda shine duk abin da ka sayar kafin a cire returns da kuma sauran abubuwa. So gross sales shine gaba ɗaya sale ɗin da ka yi yau. To net sales kuma shine bayan misali ka sai da wasu kayan, zai iya yiwuwa kuma an dawo da wasu kayan. So net sales ɗinka shine bayan an dawo da kaya. So ga kuma total sales return ɗinka yau, ga kuma cash sales ɗinka wanda shine sales da aka yi da cash, ga kuma credit payments. So yau babu wanda ya biya ka bashi. So ga POS sales, sai da kaya da kai ta POS, ga kuma discount ɗin da kai gaba ɗaya a yau. Ga gross profit ɗinka wanda shine profit ɗinka kafin a cire expenses, kafin a cire duk wasu abubuwa dai kafin a cire su shine gross profit ɗinka. Kuma da aka sai da wasu kaya kaga dole wasu profit ya dawo. So shi ma duk kafin a cire shine wannan gross profit ɗin nan. Ga expenses ɗinka yau, abin da ya faru maybe ka yi sadaka, ka biya an sauke kaya, ka biya kuɗin lantarki, wanda kaga duk shine expenses ɗinka. So kamar wannan business ɗin kaga yau ba a yi komai na expenses ba. So transfer sales, ga transfer sayar da kaya da kai da transfer, ga deposit sales, ga kuma today's deposit, ga kuma credit sales, ga sai da kaya da aka yi bisa bashi, wanda daga baya ne za a kawo kuɗin. Ga restock ɗinka da kai yau, idan ka yi sayayya za ga restock amount da kai anan. Ga kuma total credit ɗinka na yau. So anan za mu ga walk-in count, customers nawa ne suka shigo shagon ka yau. Za mu ga 37 customers sun shigo. Sannan ga total deposit balance da ake bin da gaba ɗaya already kuɗin mutane da ke hannunka, deposit ɗin mutane. Sannan kuma ga credit sales ɗin da kai yau. Ga kuma ina credit da kake bi, credit total credit ɗinka na business ɗinka. Ga nan kuma total credit da kake bi. Haga wannan shine total credit da kake bi, wanda kuma total credit total deposit na mutane. So anan za ka ga sales over the last 7 days. Za ka ga on 12, on 14 za ka ga cinikinka, on 16 ga cinikinka, on 19 ga cinikinka. So wannan zai baka dama misali idan kai studying kai amfani da software ɗinmu kamar misali na wata, wannan zai ba mu dama ko na shekara kai amfani da ita na shekara, zai baka dama ka san ma yaushe kamata kai tafiya, in kana da wani taro yaushe kamata a yi, saboda za ka ga ranar da baka da aiki sosai da kuma ranar da ka fi aiki sosai. So idan kai amfani da software ɗinmu na kwanaki da yawa, duka wannan zai baka dama ka san ga ranar da ya kamata ka tsara tafiya ko wurin da ba za ka zo shago ba ko mana makamancin wannan. So today sales by hour kuma za ga a wani awa ne yau ka fi busy. Ka kaman wannan karfe 1 kaga fi busy. Karfe 1 shine kaga ya recording sales. Kaga karfe 12 kuma a yau bai busy ba. Karfe 10 kaga nan ma bai busy ba. So kaga wannan zai baka shi ma dama ka gane yaushe kamata a sa cin abinci, yaushe kamata a je sallah masallaci na karfe 1 ko na karfe 2, wanne ya kamata ku je. So duka wannan shi zai baku dama misali ku abuna. Sannan kuma ga a yau sannan kuma shi wannan dashboard din ba wai lallai sai na yau kawai zaka iya kalla ba. Zaka iya koma baya ka kalli na jiya, ka kalli na shekaran jiya. Zaka iya kaga dama ka kalli na kai ko kuma na kashiyanka, ko na ɗaya kashiyanka, ko na ɗaya kashiyanka. Za kuma ka iya kalla na ku duka gaba ɗaya, ko kuma ka kalli iya kawai transaction da kai ɗaya. Zama in ka ga dama ka iya mai da shi dead range. Za ka iya kalla misali daga na wancan satin zuwa na yau nawa aka yi, kwana 5 a wannan. To za ka iya gani duka pet data. So za ka iya ganin gaba ɗaya duk transaction ɗin da aka yi na wannan. Sannan kuma misali za ka iya kalla misali na wani user ne, na misali wannan kasha na kaɗai shi kaɗai. To za ka iya gani
za ga irin shi kuma ga nasa shi iya abin da kawai yi. So wannan zai baka dama ka san duk abin da inflow ɗinka suka yi, ma'aikatanka wane nawa yayi daga kaza zuwa kaza da kaza zuwa kaza, ba ma tare da sai ka je report ba. A cikin dashboard ɗinka daga ka shiga cikin software ɗin zaka ga duk abin da yake gudana a business ɗinka. Wannan zai sa kullum ya zama da cewa ka san me business ɗinka yake ciki, wanda ko kana gari ko baka gari, ko kana kasuwanka ko kana gida, zaka iya kalla ko a wayanka ko a kwamfutanka, zaka iya kalla yadda duka business ɗinka yake ciki. Sannan idan kana da branches zaka iya shiga kowane irin branch ɗinka ka ga nasu me yake faruwa a wannan branch ɗin nawa, me yake faruwa a wannan branch ɗin nawa, wanda duka zaka iya shiga ka ga duk abin da yake faruwa a sauran branches ɗinka. So na gode.